Wai yo Allah na ina gidan manyan mata. Yanzu na ma daina karanta comment kawai. Allah shi ba mu amin ma'ani. Duk wanda suka mana comment na gari mai daɗi suka faranta mana rai ko yani ne ake cewa ni ba Bahaushiya bace, mun gode Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka zage mu kan kuka zaga kuma sai Allah ya tsayar da mu ranan gobe kiyoma insha Allah. So wait dan Allah, I love you Mina. She love you too. Thank you so much Yusuf. Ya jin daɗi Muktar. Lafiya kalau. Ina son mai farin riga, ita ma tana son ka. Ni ma ina son ka, na gode. Amma ku an buɗe gidan mata ne. To muka san ko ka buɗe mana ne muka zo muna zama. Ina son mai farin, ina son mai white shirt. Na gode, ni ma ina son ka. Wani wuri ne mini? Barna ya koma ciki. Bari in samu lie down. A'a wallahi mun ya kai murna kai kuma ciki. Rahama Umar Muhammad salam wassalam. Ai ba ran ƙara ce komai ba, kallon su kawai zan danga yi. I love you all, we love you too. Ga wannan Lawal Ahmad Zara ta yi tafiya. Haƙuri jari ne kuma ba da tuke duk. Kaga kai kona. Ga wannan unique din nan. Rama kina Abuja, let me come. Welcome. Na bi kom zindir tambar zigidir. Wannan fa ku biya ta rashin lafiya na damunta. Haukaciya ce. Ƙarshen rashin lafiya.